wata yarinya ta saurari wannan labari, na rantse da alqur'ani labari ne mai cike da darasi ga duk wata yarinya matashiya budurwa. Jiya da shekaran jiya akwai case da nake yi, wani bawan Allah ya zo yana buƙatar shawara a wajena. Abin da ya faru da shi shine yayi aure, yau da aurensa sati uku, yau da aurensa sati uku wallahi. Yace min malam, tun da aka yi aure na rantse da alqur'ani, yace na gagara kusantar matata, ko ido bana iya bata, bana iya sakewa da ita, har abun yana damunta, tana tambaya na kun san me ya faru. La haula wala quwwata illa billah. Ranan da aka daura aurensa, kafin abokansa, kun san idan aka daura aure ai ana kai miji zuwa ga matashi, yace kan abokansa su kai sa zuwa ga matansa, sai aka tura masa bidiyoyi kusan guda 3. kun san me ya gani a bidiyon nan? Na rantse muku da alqur'ani, bidiyon matarsa da ya aura, wadda auren ma ba a gama ba a yanzu, za a kai shi ɗakin ta ne. Yace wallahi bidiyon ta ga saurayi yana zina da ita. Yace min malam, wallahi ba wani abun da ya fi damuna. Yace ɗaya daga cikin bidiyon, saboda kyamara ne, alamun kyamara aka ajiye, yace ɗaya daga cikin bidiyon nan yarinyar nan ta shigo ɗaki, kan ta tuɓe kayanta, yace wallahi a bayar da ta saka a ranan a ɗayan bidiyo, yace wallahi daga cikin laifinta na mata ne. Yace ina ganin bidiyon sai na tseda, na je na binciki akwatin da shi an yi auren, yace na duba na ga wannan abayan na sa shi a cikin lefe, da abayar da na mata na lefe ta sa abayan ta je ɗakin saurayi ta tube abayan yayi zina da ita, a daidai lokacin da an sa date na aurenta, a daidai lokacin da ga miji yana shirye-shirye zai aure ta. Yace wallahi duk wani abun da ake bukata ni nayi da kaina, saboda Allah ya buɗa min, wallahi ni nayi. Yace yarinyar nan bata zo da komai ba. Ƴan mata kun ga irin wannan abun, idan kin je kin bada kanki ne ga saurayinki dan ki taimake shi, dan ki rufa mishi asiri, to shi bai rufa miki asiri ba. Kun ga abin da ya zo ya mata. Yanzu wannan ta bada kanta ne ga saurayinta saboda soyayya, saboda yadda, saboda ta share mishi hawaye, amma shi kuma kun ga abin da ya saka mata da shi. Na rantse muku da alqur'ani, ƴan mata ku ja jikinku daga samari, ku ja jikinku daga samari wallahi. Yace min malam ka bani shawara. Na ce yarinyar nan zan gaya mata me ke faruwa, amma kafin nan nace ina so mu yi shawara da kai, me zan faɗa mata, ya zan yi. An tura masa videos na matansa, yace wallahi shi mai tafiya ne, yanzu haka ya kusa yi tafiya, yana tunani in ya tafi ya zai kare da matan, ya za ta yi, me za ta kulla in ya tafi. A daidai lokacin da ku kuna dauka kuna yi wa samarin alfarma ne, a daidai lokacin da su kuma a ransu cutar da su ne. In to idan ba cutarwa ba, idan ba zalunci ne a ransa ba, menene? Ta yi aure, zinan nan kayi da ita, kayi duk abin da za ka yi, duk abin da kake bukata kayi da ita, ka gama. Zinan nan kayi da ita, me in ba mugunta ba, ta yi aure ka zo ka tura mijinta bidiyo, in ba mugunta ba me wannan? To kun ga waɗanda kuke ɗauka a matsayin masoya, kun ga abin da suke muku ko? Kun ga waɗanda kuke ba da kanku gare su a matsayin soyayya, kun ga irin abin da suke saka muku da shi? To ku ci gaba, ku ci gaba da ba da kanku. Na rantse da alƙur'ani, duk wanda take ba da kanta, da yawan ku sai irin haka ya faru da ku. Ita wannan bata taba tunanin an yi bidiyon ba, bata sani ba, kyamara aka ajiye. Shi kuma a daidai lokacin da a kyamara an cire fiskansa, tunda editing yayi yawa, ya waiwaita. Ta ba da kanta ne ga saurayin saboda alfarma soyayya, ta ba da kanta ne ga saurayin saboda ta rufa masa asiri, ta ba da kanta ga saurayin saboda ta taimake shi ya biya bukatansa, ya ji daɗi. Amma kun ga abin da ya zo ya saka mata a matsayin wai soyayya. Kun ga waɗanda kuke ɗauka a matsayin masoya, kun ga waɗanda kuke bawa kanku a matsayin masoya, kun ga irin sakamako da suke muku. Shi fa wannan mutumin da ya zo ya nemi shawara a wajena, ranan aurensa an tura masa bidiyon matarsa ana zina da ita. Yace na rantse da alƙur'ani malam, akwai abin da yake bani mamaki bayan auren nan. Yace babban abin da yake bani mamaki, yace wallahi malam kullun da safe sai ta yi karatun alƙur'ani, kullun da safe yace wallahi karatun alƙur'ani take. Yace wallahi abin da yake bani mamaki, na rantse da Allah malam a makarantar islamiyya na haɗu da ita,
yace na je saukan wani yaro na da ya haddace alqur'ani anan na ganta har aka yi kokari har zuwa wannan lokacin kullum kuma yace in safiya ta yi sai ta karanta alqur'ani yace abun sai in zauna ina ta kallo abun mamaki gaskiya ne nace masa gaskiya ne abun mamaki ita bata san abun da aka tura mata akan ka ba ita bata san abun da aka tura akan ta ba ga bidiyoyin ta ana zina da ita kai kuma sai ganta tana wani abu na kirki abun akwai daure kai akwai abun mamaki to haka fa yan mata suke yi yarinya a gidan ubanta yar islamiya tana makaranta tana digiri amma yarinya tana zuwa ɗakin wani saurayi yana zina da ita wace riba kika samu wace riba kika yi wa kanki me kika amfanar da kanki wace riba kika samu ki yi wa kanki adalci ki zauna da kanki kin yi wa kanki adalci kin kyauta wa kanki kin yi wa kanki daidai to gashi kuna zina da samarin gashi kuma da abun da suke zuwa su saka musu shi fa bai aure ta ba shi bai aure ta ba kuma bai tashi aurenta ba zinan nan kuma yayi zina da ita amma saboda mugunta bayan aurenta ta je ya tura wa mijin video saboda mugunta mijin ya sake ta kun ga irin waɗanda kuke ba zuciyanku kuke ba da kanku gare su kin yi wa kanki a daidai lokacin da kin buya kin ɗauka ba wanda ya gani ba wanda ya sani saurayin kuma gashi shi da kanshi ya zo ya tona miki asiri wadda kike mutuwa a kansa wadda kike yin komai saboda shi wadda kika iya tube jikinki kika yi tsirara kika bada kanki wadda kika yi haka don shi saboda yadda da soyayya gashi abin da yazo yana saka miki da shi kina yarinya karama ana zina da ke saurayinki yana kwanciya da ke kina budurwa wacce bata taba yin aure ba iyayenki ba su sani ba gashi ana zina da ke kin kyautawa kanki ba maganar Allah ba maganar manzon Allah ba ke da kanki kin kyautawa kanki kin yi wa kanki daidai kin yi wa kanki adalci to in kina ganin wannan hanyar ita ce hanyar da za ta fitar da ke gaki ga maza wallahi gaki ga maza in kina ganin wannan hanyar ta soyayya da ba da kai kina ganin shine daidai a wajenki gaki ga saurayinki gaki ga maza ki duk abin da ke so na rantse da alkur'ani rayuwa sai ya karantar da ke rayuwa kuma sai ya miki wazi ba maganar Allah ba ke a karan kanki kin kyautawa kanki a duniyance kin kyautawa kanki iyayenki sun haife ki sun miki duk wani hidima sun baki abinci iyayenki saboda su kiyaye tarbiyyanki ki taso da tarbiyya da nagarta suka saki a makaranta kin kyautawa kanki duk wannan abin ki sadaukar da shi ga wani banza ga wani saurayi saboda dadin baki saboda iya kalamai wallahi kin cuci kanki kin ci amanar kanki wallahi kin zalunci kanki kin ha'inci kanki wallahi ko ba komai kin gama da rayuwanki kin ci amanar rayuwanki tun da irin wannan rayuwa da kika dauko Allah wadai da irin wannan rayuwa da kika dauko irin wannan rayuwa ta yi muni ko a duniyance ki suranta wa kanki a duniyance kawai a ce miki ga wata yarinya ita abun da ake yi da ita saurayi zai ji daki ya kwanta da ita a duniyance ki suranta wa kanki wannan yarinya bata cutar da kanta ba bata ci amanar kanta ba dan kin samu wanda yake son ki je ki auren ki aure baya hana karatu aure baya hana aikin gwamnati aure baya hana kasuwanci a makarantanku a jami'arku baki san matan aure da suke karatu ba aure baya hana karatu in kin samu mijin da zai aure ki ko level nawa kike ko level 4 ne kar ki ce sai lokaci kaza kawai ki je ki auren ki aure lokaci ne in baka yi ba in baki ba musamman mata in lokacin shi ya zo baki ba na rantse da Allah sai Allah ya karanta da ki sai kin ga wa'azi shi Allah yakan kawo maka dama in kai wasa da damar sai ka ɗanɗani kuɗarka sai ka ciji yatsa ki je ki aurenki aure baya hana karatu
wai ka ji yarinya miji ya zo yana tsaye wai sai ta gama karatu, wata riba me karatun take tsinana miki? Waɗanda suka gama karatun me karatun ya tsinana musu? Me suka yi da karatu? Waɗanda suka yi digiri me suka yi da digiri? Musamman wai bare a Najeriya yarinya a zo mata da miji wata ce sai ta gama karatu, me kika tsinana a karatu? Me kike gane don Allah, me kike gane a karatu? Waɗanda suka gama din digirin ki gaya min su me karatun ta tsinana musu? Sun zama billionaires? Sun zama masu kuɗi? Nawa ki suranta ga nan waɗanda suka gama digiri da yawan su ga suna zaune, kina zaune kina cewa wai sai kin gama karatu miji ya zo? Wasa ne kawai da dama, wasa ne kawai da dama. Kuma in Allah ya kawo miki dama kika yi wasa da shi, na rantse da Allah sai kin dane kudarki. Ki je ki auren ki ƴan mata. Yaushe za ki zauna a nan Najeriya ki zauna kina cewa kanki wai sai kin yi karatu, wai sai kin yi digiri, digirin bola, digirin dotti, ki me da digirin? Ki je ki auren ki. Aure baya hana karatu, da auren ki zaki iya ki je ki karatun ki, matukar mijinki ya yarda. In mijinki bai yarda ba, ki je ki zaman aure, ki je ki zaman ibada, ki je ki yake mutuncin kanki. Wata yarinya yar fim ana ce mata Safara'u, ana ce mata Safara'u, wasu na ce Safako. Kwanan nan naga an yi hira da ita. Hiran da aka yi da ita ya dau hankali na, akwai wani abu da ya dau hankali na a cikin hira. Aka ce mata ya maganan abun da ya shafi harkar fim, kin dawo ne ko ya? Tace a'a, ai tunda nace na tafi to na tafi kenan, ba zan dawo ba. Waƙoƙi da nayi da abun da nayi iyaka wancan sun isa. In kun ga nayi wata yanzu sai dai kasida ko makamancin shi. Yanzu wannan don Allah ta dauko wa kanta hanyar da zai bulle ko ba ta dauko ba? Ta dauko wa kanta hanyar da zai bulle. Ta yi wa kanta fada ko ba ta yi wa kanta fada ba? Ta yi wa kanta fada. Ta wa'azantar da kanta ko ba ta wa'azantar da kanta ba? Ta wa'azantar da kanta. Duniya karka yadda ka zauna ana ta rudanka. A'a, ana ta ce miki a'a kaza da kaza. Ita bata bari ce mata da ake ta yi safa bata bari ya rude ta ba. Ta ce ta bari. Ta dena. To karka bari mutane su rude ka, suna ce maka sai kayi sai su harba ka sama can, sai kayi nesa sai su sake ka su dawo. Kaga tun kan duniya ta juya mata baya ita ta bari. To akwai waɗanda suna nan su kuma ba za su bar wannan harkan ba sai lokacin da duniya ta juya musu baya. Akwai waɗanda suna nan ba za su bar wannan harkar ba sai ran da suka mutu ƴan uwansu su fito suna damun mu wai mu goge bidiyoyinsu. Akwai waɗanda suna nan ba za su bar harkar ba sai sun mutu a zo ana ce a goge akawun nasu. Ba za su daina tun yanzu ba, tun suna da dama, sai sun mutu sai su zo ce a goge bidiyoyinsu. To ita wannan wallahi abun da ta yi ya matukar burge ni, Allah ya mata albarka. Wannan shine rayuwa, haka ake yi. In ka gane abun da kake yi kuskure ne, ka tuba ka dena, kuma kar ka dawo ka lashe amanka. Tace ana ta ce mata yaushe zaki dawo ne, Allah ya sa kin dawo kake tafi. Tace a'a, ko ta dawo wani abun da daban ne, amma harkan fim da waka ta dena. Ta dauko wa kanta hanyar da zai bulle ko ba ta dauko ba? Ta dauko. Yanzu wannan ko mutuwa ta yi kun ga kafin ta bar duniya ta nuna wa Allah tuba da gaske take yi. Amma ba za ka tuba ba, za ki tuba ba sai ran da kika bar duniya ƴan uwanki su fito suna ce wai a goge bidiyoyinki. To akwai wasu da yawa suna zaune, akwai ƴan fim da yawa yanzu suna zaune suna nan suna jira sai sun mutu sai a ce a goge bidiyoyinsu. Ai ƙarya ne. Allah